mai kasuwanci ne kada ka je wajen bokaye nema magani. Akwai addu'a annabi ya karantar, da ka karanta wannan addu'ar ka je kawai ka kama kasuwanci, wallahi ɗan ƙanƙanin lokaci za ka ga buɗi na Allah. Haka ma ɗalibi mai karatu shi ma kan shi idan ya karanta waɗannan addu'o'in babu shakka zai ga buɗi na Allah. Abinda ake ma mutane gudu kullum shine ya kasance su riƙa zoma abinda Allah maɗaukakin sarki bai halatta ba. Ka zamo cikin masu bin hanyar annabi Ibrahim ta yin addu'a, domin ko babu mai ƙin tafarki annabi Ibrahim sai wanda ya jahilci kanshi ko? Gashi ko addu'o'i kawai annabi Ibrahim ke yi. Da za mu ce mu karanta addu'o'in annabi Ibrahim a cikin Alƙur'ani, da sai mu yi da cinye ɗan lokacin da ya rage mana ba mu karanta rabinsu ba. Da sai mu faro tun ma daga annabi Adam har zuwa ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mu ga addu'o'i suke yi. Sannan addu'o'in nan kuma annabi ya karantar da musu. Me yasa ba za mu rike su ba? Babu abin da ya buwaye Allah, idan ka roƙe shi babu abin da bai iya aikatawa. Wanda ya saukar da abinci daga sama, mutane suka ci suka ƙoshi, sa'annan amma sai sama gobe a sake saukar musu, akwai abin da ke buwaye shi? Wanda ya halicci ƙasa ya halicci sammai da abin da ke cikinta. Ka dubi halittun da suke cikin sama, akwai dutse guda cikin sama wanda ya girman duniyar tamu gabaki daya, kuma ire-iren wannan dutsen sun yi tiriliyan waɗanda suke cikin sama. Akwai tauraruwa wadda ta lunka duniyar musu 100 da girma. Ire-iren waɗannan taurarin sun yi tiriliyan a cikin sama. Ga halittu nan cikin waɗanda muka sani da waɗanda ba mu sani ba, wa ya khluqu ma la ta'lamun. Ya halicci halittu da dama cikin sama waɗanda ba mu sani ba. Ashe in haka al'amari yake, muna zo ma wani aljani, akwai aljanin da yake da samu da dukiya irin ta Allah? Akwai aljanin da ke tausayinka kamar Allah? Akwai aljanin da ke da kyauta da baiwa irin ta Allah? To me yasa kake gudun Allah, kake gudun ka kai kukanka inda ake tausayinka, ka kai kukanka inda ake kyauta dare da rana ko ba a ƙoshi da ba da kyautar? Ka kai kukanka wajen wanda ya halicce ka, ya halicci abin da kake nema ma? Mata kake nema, da kai da ita duka Allah ya halicce ku ko? Don haka daga hannu roƙi Allah, sai kaga ita ma za ta riƙa biye ka tana faɗin da Allah Sheikh Abdul Qayyum a zo a ɗarma auren nan. In kasuwanci ne kake nema, za ka ga mutane ana ta ruguguwa, kaga an rufe shagon wani, sayayya kawai ake ta yi, sayayya kawai ake ta yi, kuma abin da kake sayarwa irin nashi ne, kai ba a zo shagon ka aka yi sayayya ba. Sai ka cija yatsa ka ce sihiri ne yake yi. Za ka je ka ɓata lokacinka wajen aljannu, ba za su iya tura ƙaddarar Allah ba. Da za ka ɗaga hannu ka roƙi Allah, kai ma sai ka gana ka cinikin ta yadda Allah zai hudo maka shi. Haka ma ɗalibi ya rubuta jarabawa, yana so a ba shi kos jami'a kun? Yana son Allah ya zaɓa mishi kos wanda yake mahihiki, kos wanda zai yi, wanda da ya yi shi zai zama mishi albarka, zai zama mishi alkhairi. Domin wani yana ɗaga hannu Allah medicine ko? Ba mamaki a bashi medicine ɗin, radda ya gawa medicine ya je ya kashe wani asibiti a rufe shi gidan yari ɗaura rai da rai. An gane? Ko ya yi wani kuskure wajen fiɗa wani babban mutum ya zama mishi musiba. To ka ɗaga hannu ka roƙi Allah da wannan addu'ar. Idan ka roƙi Allah da wannan addu'ar da zan baka yanzu, shi ko Allah zai zaɓan maka karatun da za ka yi. In ma kuɗi kake nema cikin karatun, za ka ga da ka gama karatun zai haga arziki na ta hudo maka, gabas da yamma, kudu da arewa, arziki na ta hudo maka.
hadisi ne da al-hakim Abu Abdullahi Naisaburi ya zo da shi a littafin shi na al-Mustadrak ala Sahihaini juz'in farko shafi na 510 hadisi ne hasan daga Anas bin Malik Allah madaukakin sarki ya kara mishi yadda. Anas bin Malik yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana cewa Allahumma anfa'ni bima 'allamtani wa 'allimni bima yanfa'uni warzuqni ilman yanfa'uni. To ka karanta wannan, ka je ka rubuta jarabawa, kai ko alƙawalin Allah zai baka course wanda da ka gama shi babu irin dan waiting din nan da aka yi na shekara 3-4 ana bi da aiki ko ka je wajen amsa takardarka ta service kawai zaka ji an ce ai ga can NNPC suna bi dakka kwana biyu sai kaga arzikin na ta haɓaka. Sai dai duk inda ka samu kanka kuma ka ji tsoron Allah, duk aikin da ka samu kanka kana yi ka ji tsoron Allah. Don haka akwai addu'o'i da dama waɗanda duk abin da kake biɗa a gurin Allah idan ka yi amfani da su ka roƙi Allah, Allah maɗaukakin sarki zai karɓa maka. Sannan Allah yana da sunaye waɗanda suke masu kyau, ka roƙe shi da su. Akwai addu'o'in da ba don kada wasu su yi amfani da su ta wajen mummuna hanya ba, da na bayar da su. Ba ma wasu za su yi amfani da su ta mummunar hanya, wanda mutum idan ya aikata zai yi mamaki. Ya ga ya aikata addu'a yau, ya ga zuwa gobe da safe gashi ya ga abin da ya roƙa, ya ga baiwa bai da mata yana gwabro yana kwana cikin abin nan ƙofar gida sai ya tadda jaki sannan ya kwanta. Sannan kuma gashi yanzu an kai mishi tsaleliyar budurwa kuma ga mota an aje mishi ga gida ga kuma 'yan kudade ga menene ga aikin yi da sauransu. Sai ka ga abin kamar cikin mafarki. Wallahi ba almara ba ce. Amma wani zai yi amfani da addu'o'in wajen mummuna aiki. Amma na so in ba da ta gorayen nan domin mu rage gwauraye ko? Sai dai sai an ba da fika-fika addu'a koko?